ba na son mutum barci bin lalata kwana mutum gaba ɗaya ba na son mutum barci. A wannan ce gaba ɗaya juya take. Salamu alaikum. Dai da ciki ayyana. Salamu alaikum. Ka san bayan Allah dole dan kausa samariya. To. Gashi nan. Ko? Ta tura da marede ba. To mu zime. Wata ce tusa bare mai ciki. Ai dole ne mai girma. Ya zama hadari. Larura ce ta samu dan uwanmu. A sakamakon sa'insa da kuka yi da shi. Shi ne ina yaro da na raba ku bakin rijiya. Wani dan bushashe na mai ruwan karma shi kuwa. Ya gara makalla ni kai na ban san da wannan baiwar ba. Sai daga baya nake jin labari da na faɗa Hassan fara ne masa. Ni na masa. Ai ban ce kai ba. Saboda haka dai yana nan yanzu a kwance ne a hannun Allah. Kuma ni yanzu gashi baki ne da ni. Dan Allah dan annaba ka taimaka. Taimaka masa. Yana nan rai a hannun Allah. To shi da Allah ku dan tsayar ta murna da Alhamdulillah. Ai dawo jiwa ya sake nana ku. Da Allah ku ya ku zan dawo. Mai jama'a. Ka san shi mutum kana tare da shi sai ka bashi hakuri. Ga a to ai ya zama dole ma farilla tusa. Salamu alaikum. Basamalla. Salam sannun ku da zo kun samu shi. Alhamdulillah bismillah. Ai da ma na ci. Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. Amina. Rashin sani kaza ta kwana kan dami. Allah ya taimaka. Shandu. Na'am. Ai ganin nan an samu. Tare mace da shi an same shi. Yawwa saboda haka gashi nan ba dan ni ba zai taso ba dan baki ma yayi. Jingim. Shine waliyin ko? To kuma ta ce kin tambaya bai Allah. Ba ki ga kama ba abin baiwa ne. Ai da Allah ka ba komai. Ba komai. Amin. Allah ka yafe mu dan ka yafe mu. Kuskure ne ina gara yadda dama. Na yafe ma. Allah ya baka lafiya. An yafe maka. Amma mun gode. Ai ba dan na je na yi farar na faɗa ba da shi kenan lamari ya kwaɗi. Ka san shi ita rayuwa. Mu zuciya ce da mu ta musulunci. A daga kana da gida? In an mana mu nuna an ba mu haƙuri mu haƙura. Haka ne. Ba komai. Ba komai. Sarki. A daga kana da gida? Abincin Allah. Nan da nan na faɗa ma dariya aka yi min aiki. A'a wai dariya. A to. Ba maka dariya ba. Sannu. Iko iko. Ka ga nan har ma galle da nan. Ka ji ba ka ga bata. Mai ki ba da Allah. Ne ba na gaya miki na san bakin daren ba? Wani waɗannan bayan Allah ba a taɓa. Na gode. Shafa kai na dan Allah. Shaban yi. To madalla. Yawwa. Madalla. Na ji ka yawwa Wannan sai an kiwata shi kwana biyu. Haka dai ya zagwanye ya koma karora. wallahi haka ne wallahi. Madalla. To godiya madalla. Na ina sai an kiwata ni ban gane kiwon ba. Haka abinci ka ci sai nake ta ce maka mai gida ka daina haɗa Kin san fa da abin tunda wali ya faɗi magana na a kiwata ni ya kamata fa a duba maganar nan. To ai kai ne. In kawo sai ka haɗa nono, ka haɗa kifi duk a lokaci ɗaya ka ci ka sha. Da Allah ya daure in ce jariya ki. Ai da isa zama ko dole ce. Ba za a yi ba mana mutan banza mu da mutan. A mutum ba san abin da ya dame shi ba. Ya to ne shigo gidan ko ba san abin ba. Gaskiya. Kan ne ba zuciyar mai zama a kusa take bare ran sallah. Billahi da di. Lafiya. A banza ma tururuwa ta yi jido. Ba zai ranar gane ita wallahi. Ni na wasa karci a nan unguwar. Marka? Haba ka taho ba sallama. Hauce ma haka zaki ce da ni lafiya? Gida ai sai kai sallama ni ke faruwa Na kin sallama. Naga tunda na fita masallaci na da ban ga yar akwai nan ba na fita neman To ta. ai ka san me gida tana fita kiwo kuma tana To da wannan ciwon yayi nisa. Tunda kin ga kasa wannan nawa? Ni ne tal'udu. Ni ne kullu komodo. Ni ne gabasawa. me gida duk a kasa. Duk ba inda ban kara da ba a jejin nan kaf.
Kana nufin me? Faduwa ta uku ina bin awaki da na gansa sai ga uwa ita ce sai na jin gaba ita bace. To wallahi an tabo masifa. Wai mai gida ta bata. Ta bata. Kuma bata bata ba. Wallahi za a yi tayin duniya akan akuyar nan. Ta gurin duniya fa ita na tattara ma wannan. Za mu gwada arzikin mu a to bari a sa mana ido ko? Bari a sa mana to ku yi dariyar. Ku yi. Salamu alaikum. Ku yi masifa ma ku yi ku dariyar. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaskiya ne. Waye tando? Kai har abada baka rabo da To kuma gidan ne kaza kake sallama? Wai dole ko ranta masallama zan shigo kai tsaye ne na san halin da zan tarar da ku. Hayaniya ba dole ta yawa ba tando? A halin tashin hankali ka saman tando. Me yake faruwa? Yar akuya ta ce na fita masallaci da asuba ta bi ni. To. Kuma mun yi da sallah na da shiru. Sabo irin na dabba. Tun karfe shida na safe na fita na karaɗe jejin nan da yake ungwan. In dai magana akuya ce ta bata ba a gani ba ni ina da yadda zan. Wanda ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Biyo ni na san gun wanda zan kai ka akuya za ta fito. Za ta fito? Mu da muke da waliya a garin nan. An gama. A gama ta fito. Na'am gaskiya. Duk abin da za a bai wali din sai a tanada. Bari mu tani nan tando. Ai kai ne mai ci a komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da baya fito zubewa za ka yi. Akara makalla. Ku tashi. Dala ku tashi. Akara makalla. Ko wanda bai zauna ba zai tabe haka ba. Ina tabe a gari. Akara makalla. Ya gari? Lafiya kalau. Da haka. To matsala ce take tafa da ni. To. Na je gidan Malam Bawo sai na tara ana ta rigima. Akan yan budurwa akuya da ta bata. To shine na ce yanzu akwai da za mu je a warware mana matsala. Kuma ne na saci akuya. Ko ku a shi kenan ne. Dala ku je can da. Aya irin baiwa ka muke so kai. Kuma shi kenan baiwa sai ta tsaya akuya. Ku je can ku tafi neman akuya ku ni na riga na ba ruwana da magana akuya. Akara makalla a taimaka. Sana banna magana wofi ni za a yi shirme shi kenan da akuya ta bace sai a riga ni za a bari hau kan nan sauran nan. Ina jin baki yayi amma ai zama ta Ya face in muka zauna za mu taɓe a zaune. ba wannan zaman yake nufi ba. To. Nan ai jiransa muke. Tsohon ciki ta samu katifa ta ce zama da. Akara makalla. Har yanzu kuna nan? Wallahi muna nan akara makalla. A taimaka. Bawan Allah taimaka mana. To nan kudu. To. Ku nan bayan gari ba? Kuna fita bayan gari za ku ganta a gindin bishiya. To mun gode. Mun gode. Allah saka Shi kenan. Shi kenan. To, madalla. Muna godiya. Masu abin da kansu ya garuwa ta ga hadiri ta ce bara mu zubar da nan. Wani abu ne. Ai waliyi ne. Allah ko. Macen nawa na gaya in ka masa ma yanzu sai larura ta kama ka. To ai ba musu. A sai kwalla magina. Ba musu ni dan wofi. Macen nawa na ka nan. Tashi. Ai ni yanzu ya gama gane ni. Tashi mu je. Kai wannan ciwon bayan naka baya jin magani ari. A jiya ne na ƙara samun fami. To. Ka san hazan da aka rinta ma jiya. Wani gudan hazo ya taho du kawai sai ya faɗo a gadon bana dik. Bayan fa mun sha wahalar ɗebe shi. Shi hazo din. Mana hazo. A yana yi wa mutane rauni har jirgi yake hana tashi ballantana mutum. Shi hazo din. Hazan mana. Jirgin sama ma faƙin tashi yake saboda hazo. Shi hazo din. Manya, kai na da wani taka gaskiya ne. Sai ga na an tango shi kuma aka zo nan aka huta ko? Yar kan ba. Allah ya dai arzikin mu yana nan. Billahi da ni. Bari ma ki gani.
bari ki gani ba na so ki wahala